Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu. Mai suna Taufeek, wanda marubuciya Hafsat A. Garkuwa ta rubuta muku shi, wanda yake zuwa muku daga Maman Al'amin TV, tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda jiki a sanye ya baro fat ɗin abbansu. Gate ya nufa domin ba zai iya zuwa wa Nana a haka ba, don dama ta kasa gane kansa a 'yan kwanakin nan gaba ɗaya ta tada hankalinta. Ba ta son hankalin shi ya tashi fiye da nata ba. Shi kansa bai san me ke damunsa ba, amma sam baya ƙaunar ya ga Ama tare da wani ɗa namiji. Ji yake yi kamar zuciyarsa za ta faso daga ƙirjinsa. Suna isa a falo suka tarar da mahaifiyar Lamir. Babbar mace ce kamar Ammi, cikin shiga ta alfarma da fara'a ta karɓe su. Duk da ba sa wani shiri da Mom, sun fi shiri da Ammi. Bayan sun gaisa ne Mom ta kalli Hajiya Rabi cike da gulma da munafunci ta ce, Hajiya Rabi, kin san ko me yake tafe da ni? A'a, sai kin faɗi Hajiya Balki. Gani ne Hajiya Rabi kuna ƙoƙarin faɗawa halaka. Subhanallahi. Halaka kuma Hajiya Balki? Hajiya Rabi ta faɗa cike da mamaki. Mana, halaka mana. Kina ji kina gani za ki sa yaronki ya auri 'yar tsuntuwa wacce ba a san danginta ba? Wa ya sani ma ko cikin shege aka yi aka haife ta? Cike da ƙosawa da maganar Hajiya Rabi ta ce, wani irin magana ke Hajiya Balki? Ban fa gane inda maganar ki ta dosa ba. To ta yaya za ki gane tunda an rufe miki an ce miki yarinyar da Lamir zai aura 'yar Fatima ce? To bari ki ji, ba 'yar kowa ba ce wannan. Ba 'yar kowa ba ce wannan, tsintacciya ce. Abbansu ne ya tsinto ta a can wani gari ya kawo mana ita. Wallahi ni har yanzu ban gama aminta da ita ba. Kina kallon ta ma za ki ga zubinta na karuwa. Kuma an tambaye ta danginta ta ce ba ta da kowa. Ta ya za a yi a ce baka da kowa a duniya sai ka ce daga sama ka faɗo, ba haifarka aka yi ba? Cike da mamaki Hajiya Rabi take kallonta ta ce, kina nufin yarinyar nan Amatullah ba ɗiyar Hajiya Fatima ba ce? Shi ne Alhaji ya ce min ɗiyarta ce? Ganin Hajiya Rabi ta fara ɗaukar maganar ne Mom ta gyara zama ta inda take shiga ba ta nan take fita ba. Duk wani magana da ta san za ta ruguza auren sai da ta faɗa wa Hajiya Rabi. Ta ƙara da cewa, in ban da yarinta ma irin na Lamir, ga yara a gidan masu asali irin na su Rauda, ya zaɓi ɗaya a cikinsu mana. Ta faɗa tana nuna Rauda take ta yauƙi kamar wata karkashi. Hajiya Rabi ta ce, na gode sosai Hajiya Balki, Allah ya saka miki da alheri. Insha Allahu in dai haka maganar ki take, auren nan babu shi, an yi an gama. Wallahi ni duk ɗaukata a cikin yaran Hajiya Fatima ne. Tunda yaranta biyu 'yan mata. A haka Hajiya Balki suka sallama ranta fes. Ganin hakarta zai cimma ruwa. Cikin raɗa ta ce, don Allah Hajiya kar ki ce ni ce na faɗa miki. Ta amsa mata da to kawai, shegiya maiya kawai. Ya faɗa a hankali don baya son Nabiha ta ji. Da mamaki take kallon sa don ta ji sa sarai. Ta ce, Abuwan, ka san ta ne? Da sauri ya ɗago ya kalle ta, san ba ɗabi'arsa ce ƙarya ba, hakan ya sa a hankali ya ce, ina san ta, sunanta Asina. Ya faɗa a takaice, taɓe baki kawai ta yi. A haka Asina ta iso wajen tana wani yauƙi da karairaya ta ce, please ki ɗan bamu waje za mu ɗan yi magana. Kallonta Nabiha ta har za ta yi magana sai kuma kawai ta maida maganar tata. Ta wuce ta ba su waje, motar da aka zo ɗaukar ta shiga ta yi ma direban magana a fusace ta ce, malam wuce ka kai ni gida. Da mamaki direban ya ji yana faɗin, yallaɓan fa, in ka kai ni sai ka dawo ka ɗauke shi, ko ya shiga motar masu jiniyoyin can ai nasa ne. Bai mata musu ba. Suka bar wajen tana jin zuciyarta kamar za ta fashe don baƙin ciki. Taufeek cike da mamaki yake kallon Nabiha. Gaba ɗaya ransa ya ji ya ɓaci, wato ita za ta san da take mai, wato za ta iya barwarta shi. Dole ya tsaya tunda wacce yake karewa kansa ba ta damu da shi ba. Tsayawar da ya yi bai sa ya sakar wa Asina fuska ba, cikin ɓacin rai ya ce, uwar me zan miki da za ki zo cikin jama'a kina ƙwalla min kira? Ban ce duk inda kika ganni matuƙar ba ni na buƙaci zuwanki ba kar ki zo inda nake?
Ke wace kalar jarababbiya ce wawiya kawai. Tun da ya fara magana take ƙwalla, don Allah ya ɗora mata son Taufeek tun suna school. Ita kanta ba yin kanta ba ne, cikin kuka ta ce, don Allah ka yi haƙuri. Na gan ka ne sai kuma na kasa nutsar da kaina. Har ya sa na maka magana amma please dear ka ji ƙaina ka amshi muradina. Wani banzan kallo ya mata, ganin 'yan jarida suna shirin taruwa ne, ya sa ya yi saurin barinta a wajen ya nufi mota. Tana tsaye tana kuka har suka wuce. A falo ya tadda Nabiha idanunta nan ya yi ja, kana kallonta za ka gane ta ci kuka har ta gaji. Murmushi ya yi, ya zauna a kusa da ita tare da kamo hannunta. Ya sanya a bakin shi yana hura mata iskar bakin cikin yatsunta. Baby, shi ne kika taho kika bar mata ni ko? Wato in ma gwada ni za ta yi ke ba ruwanki ko? Duk irin nuna miki son da nake miki amma kin kasa yarda da hakan. Me yasa ba kya kishi na baby? Ya faɗa cike da zolaya. Harara ta galla masa ta yadda ba zai ganta ba amma bata san ya gantan ba. A zuciyarta ta ce, inda ka san me na ji a lokacin ba za ka faɗa haka ba. A fili kuwa ta ce to ni ina ruwana da kai me ya shafe ni da kai da zan yi kishinka. Dariya ya yi tare da lakutar hancinta ya ɗaga ta yana faɗin na ji ba kya kishi na tashi mu je mu yi wanka mu huta gajiya. Ba musu ta miƙe suka shiga ko'ina fes don a kullum sai Larai ta zo ta gyara. Wanka suka yi a tare suka fito tare da ɗauro alwala suka rama sallar da ake bin su. Kwanciya suka yi duk da tana jin yunwa amma ba za ta iya cin komai ba. Saboda ɓacin ran da take ji don har yanzu zuciyarta ba ta yi sanyi ba. Wani kishinsa ne yake ƙara ninkuwa a zuciyarta. Sai yanzu take nadamar barinsa a wajen. Har ya fara bacci ya ji tana faɗin me ya haɗinka da wannan karuwar. Iya kamar bai ji ta ba sai kawai ya ji ta fashe da kuka. Da sauri ya ɗago ta yana faɗin haba baby me yasa za ki wahalar min da kanki wajen zubar da hawayenki da kika ce ba kya kishi na me zai dame ki kuma. Turo baki ta ce ko ma dai me ai ni matarka ce ya kamata na san wace ita. To na ji ki kwanta ki huta in muka tashi zan faɗa miki please. Ya faɗa yana shafo cikinta yana jin santa da kuma ƙaunar abin da za ta haifa masa. In ya tuna ya kusa zama baba ji yake kamar ya fi kowa farin ciki a duniya. Don yana matuƙar son 'ya'ya balle kuma a ce daga tsatsonsa ya fito. A haka ya samu ta yi bacci please. Zaune take a falo gaba ɗaya tunda suka haɗu da Hasina ranta baya mata daɗi. Duk da ya sanar da ita ba su da wata alaƙa da ita amma ta ƙi amincewa. Gani take kamar kawai ƙarya ya mata. In ƙarya ya yi miki ma ina ruwanki tunda ba son shi kike ba. Wata zuciyar ta tambaye ta haka fashewa ta yi da kuka ko za ta ji sanyi a zuciyarta. Da sauri ya fito daga kicin jin kukanta kallonta yake da mamaki. Sai kuma ya zauna a kusa da ita tare da sanya ta a jikinsa jin hakan ta ƙara sakin wani kukan. Cike da damuwa ya ce don Allah bibi ki haƙuri. Duk da na san ba zai wuce akan Hasina kike wannan kukan ba. Na fa sanar da ke ba ni da wata alaƙa da ita. Kin san dai kuma ba zan miki ƙarya ba ki daina wannan kukan ko don saboda abin da ke cikinki kin ji. Ya faɗa da alamun rarrashi turo baki ta tare da harareci. Dariya ya ce oh 'yar tsana baby. Ashe dai ana so ana kaiwa kasuwa ne haka kike da kishi. Dariya ta yi tare da rufe fuskarta da tafukan hannunta tana dariyar ƙasa-ƙasa. Shi ma dariyar ya yi. Bayan sun dawo da sati ɗaya ne ya fara fita ofis. Tun da ya fara fita yake jin su wani iri kasancewar Nabiha ba ta tare da shi. Gaba ɗaya tunaninta ya hana ta sukuni. Shi kansa mamakin sauyawarsa yake yi wai a yau. Macen da na fi tsana a duniya ita nake mutuwar so. Har in bana tare da ita na kasa sukuni. Wai anya kuwa? A daɗin ma tsanarta nake kuwa ba son ta ne ya jawo tsanar ba. Ya tambayi kansa shi yasa ba a son ɗan adam ya dinga fariya. Ya kuma tsawwala a kan baya son mutum domin Allah zai iya jarabtarsa da wani irin so. Ga shi a yau shi ma Allah ya masa wannan jarabtar don yana jin Nabiha a zuciyarsa ba ɗan kaɗan ba. Musamman in ya tuna da gudan jininsa da ke jikinta sai ya ji shi wani daban. Ita kanta Nabiha tana tsananin son mijinta matuƙar. Tare da wani irin kishinsa ta yi alƙawari za ta fanshe duk wani irin kulawar da yake. Za ta ba shi duk wani irin kulawar da yake buƙata tare da shimfiɗa nagartacciyar soyayya. Mai cike da farin ciki tare da kafa tarihi cikin jadawalin soyayya. Larai ta ji dariya. Da ta ga Nabiha sai da ta tuna mata da cewa da ta ita da Abuja sai a hanya
sai hanya ta biyo da ita. Nabiha ma ta yi dariya sai yanzu ta tuna da wautar da take yi a baya. Ta ba su tsarabarsu, tana nan ta ajiye na su Sweety da masoyinta Ka'ab. Tsaye take a kicin ta rasa me za ta yi wa abuwan ɗinta don sam ta gaji da siyo musu da yake. Bacin ita ma ta iya, hakan ya sa yau ta ce gwara ta fara musu kawai, shi ma kuɗinsa ya huta. Bayan ta tanadi su niƙaƙƙen nama, oil, green pepper, albasa, tafarnuwa, rice, spices, salt, magi da attarugu sai ta ɗora non-stick pot a wuta. Da ya fara zafi ta zuba niƙaƙƙen namanta, ta zuba mai ɗan kaɗan ta soya shi. Sai ta zuba yankakken green pepper ɗinta da niƙaƙƙen tarugu. Ta ci gaba da juyawa har sai da ya koma brown sannan ta zuba albasar ta wadatacciya. Sannan ta zuba spices ɗinta wadda take da shi. Ta sanya su magi da gishiri sai ta ɗan rage wuta sai da ta ɗauko shinkafa. Ta juye a ciki ta ɗauko ruwan namanta da ta adana ta juye a ciki. Ta sa ruwan daidai wanda zai dafa mata shinkafarta ta rufe shi. Ta haɗa musu lemon kwakwa ta sanya a freezer sannan ta duba dirty rice ɗinta da take ta buga ƙamshi da su. Ta nuna ta ɗauko food flask mai matuƙar kyau ta juye ta gyara ko'ina daga kicin har falo da ɗakunansu sannan ta kunna turare da na tsinke. Tuni gidan ya gauraye da ƙamshi. Ta nufi ɗakinta ta yi wanka ko'ina na lungu da saƙo na jikinta sai da ta wanke cike da sheƙi. Cike da shauƙi da begen mijinta take komai, bayan ta fito ta tsane jikinta ta zauna a gaban madubi. Ta shafa lotion tare da tsantsara kwalliya kai ka ce wani taro za ta je. Ƙananun kaya ta ɗauko riga da wando, rigar ba ta iso cibiyarta ba fara ce sol, stone ne jere a gaban rigar sai walwali take. Hannunta ɗan gajere ne sai wandon da kaɗan ya wuce gwiwa pink ne mai ratsin fari. Tufke gashin kanta ta yi bayan ta mulke jikinta da humra sannan ta feshe jikinta da turare masu matuƙar ƙamshi. Flat ɗin takalmi ta sa fari, sai ɗan kunne pink sai ta fito a 'yar tsana bebinta sak. Ƙarfe 5 ta sauko ƙasa ta je ta cire key ɗin da ke jikin ƙofar. Dan ta shirya wa wannan rana, a yau ta yi alƙawarin za su fara gina tsaftatacciyar rayuwa wanda iyayensu za su yi alfahari da su. Dawowa ta zauna a falon ta kunna data tare da shiga WhatsApp nan da nan saƙonni suka fara shigowa har da na abuwan ɗinta. Duk kalamai ne na irin tsantsar son da yake mata, tare da daddata mata ta kula da kanta tare da abin da ke cikinta cike da so da ƙauna. Bege shauƙi take karantawa gaba ɗaya jinta take tana keta hazo. Tana cikin wannan yanayin ne ta ji an murza ƙofar falon tare da sallama. Da sauri ta ɗago don sam ba ta ji shigowar motarsa a harabar gidan ba. Yana shigowa ya ji wani irin ƙamshi ya daki hancinsa sai da ya lumshe ido domin yana matuƙar son ƙamshi. Bai ƙara susucewa ba sai da ya hangi 'yar tsana bebinsa tana nufowa inda yake cikin wani irin salon taku. Komai na jikinta rawa yake tana zuwa ta faɗa jikinsa. Cikin wani irin murya da bai san tana da shi ba ta ce barka da dawowa my abuwan. Na gode wa Allah da ya dawo min da kai gida lafiya. Ba tare da wani abu ya samar min kai ba. Ta faɗa tare da hura masa iskar bakinta a kunnensa da sakar masa kiss a kumatunsa. Ji ya gaba ɗaya ƙafafuwansa sun kasa ɗaukarsa domin yarinyar ta gama kwashe shi da salonta. Ƙara rungume ta yi a jikin shi tamkar wani zai ƙwatar masa ita, ji yake kamar ya haɗiye ta. Duk wani gajiya da ɓacin rai da ya taho da su sai ya ji babu su, babu labarinsu. Ɗaga ta yi cak ya shigo da ita falon ya fara juyi da ita a tsakar falon. Ai ko nan ta fara dariya ba ƙaƙƙautawa, shi ma dariyar yake. Gaba ɗaya suka birkita gidan da dariya sai da suka yi mai isarsu ya zauna. Tare da ita a jikin shi cike da ƙauna ya ce baby ashe haka kika iya tarairaya, shi ne ni ba kya mun? Ya faɗa cike da shagwaɓa kamar yadda take masa. Dariya ta cike da farin ciki domin a yanzun ne za ta fara biyan abin da Sweety ta koya mata, tare da darasin da ta ɗauka na zaman da ta yi a wajen Sweety. Yadda suke gudanar da rayuwarsu da Fafa hakan ya sa ta ƙudura a ranta ita ma irin rayuwar soyayyar nan za ta gudanar a gidanta. Sai kuma ga shi a yau lokaci ya zo. Dariya dai ta ce ba ga shi yau na maka ba, kuma insha Allahu ba zan gaza ba, zan ci gaba da maka har ƙarshen rayuwata. I love you so much my wife, and always will you have feel a space no one could feel I love you more. Allah ya miki albarka da ke da abin da za ki haifa mana.
da sauran masu zuwa. Amin ya rabbi. To masu sauraro a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.